Jama'a barkanmu da sauraron wannan shiri na ayoyin warkaswa, shiri da ya nuna mana cewa maganar Allah magani. A cikin littafin Matta Sura 6 aya 9 da 10 maganar Allah ta ce, Ubanmu wanda ke cikin sama, a tsarkake sunanka, mulkin ka shi zo, abin da kake so a yi shi cikin duniya kamar yadda ake yinsa a cikin sama. Ayar nan na nuna mana cewa lallai nufin Ubangiji ne mu yi zama cikin lafiya da ƙoshin lafiya. Shi ya sa Yesu almasihu kalmar Allah ya ce a karatun da muka yi, da haka nan fa za ku yi addu'a. Ubanmu wanda ke cikin sama, a tsarkake sunanka, mulkin ka shi zo, abin da kake so a yi shi a cikin duniya kamar yadda ake yinsa cikin sama. Jama'a ina son tabbatar mana da cewa nufin Ubangiji ne ya zama a duniya kamar yadda yake a sama. A sama babu ciwo, ba mutuwa, ba bakin ciki. Dan uwana, a mulkin Ubangiji ba za ka sha cizon sauro ba, balle ka kamu da zazzabi. Ba za ka sha dukan ruwan sama ba, balle ka kwanta da mura da tari. Rana ba zai maka duka ba, balle kanka yayi ta ciwo. Wani lokaci wasu sukan yi magana sai su ce, ainihin Allah ne mu zauna a cikin rashin lafiya, domin ta rashin lafiya ne sunan Ubangiji za ya samu ɗaukaka. To tambaya nan shine, ɗan uwana, in dai nufin Ubangiji ne mu yi zama a cikin rashin lafiya, to me yasa Yesu ya yi ta warkas da marasa lafiya? Kai har ma a wasu lokuta ya tada matattu. Wannan na nuna mana cewa nufin Ubangiji ne mu yi nasara bisa dukkan cuta. Kuma ban gaskiyarmu game da Ubangiji da kuma sanin maganarsa shi ne za ya ƙarfafa nasararmu bisa dukkan komai. A cikin littafin Matta 9 aya 28 da 29 maganar Allah ta ce, sa'an da ya shiga gidan sai makafin suka zo gare shi. Yesu kuwa ya ce musu, kun ba da gaskiya ina da iko in yi wannan? Suka ce masa, Ubangiji. Sa'an nan ya taɓa idanunsu ya ce, gwalgwadon ban gaskiyarku shi zama muku. Nan da nan ko littafin mai tsarki ya gaya mana cewa idanunsu suka buɗe. Saboda haka ‘yan uwana, ina so mu amince da wasu tabbatattun abubuwa guda biyu. Na ɗaya, nufin Ubangiji ne mu samu warkaswa. Na biyu, ban gaskiyarmu game da maganar Ubangiji za ya ƙarfafa mu zuwa ga samun ceto bisa kowace irin cuta. Abubuwa da za mu amince da su guda biyu.